Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani sunana Abubakar ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar masu fama da matsalan fitar farin ruwa, matsalan infection kenan. Fitar farin ruwa infection fa yana da illa, domin daga matsalar infection zai iya zuwa ciwon koda, zai iya tafiya har kodanki in baka yi wasa ba ko in kika yi wasa ko kai wasa. So lallai ba abin wasa bane matsalan sanyi, mutum ya kamata ma yana kula da kanshi. Addini ya kawo mana abubuwa da yawa da zamu kula da lafiyar mu. Har body flush akwai wanda abin da in ka sha gaba ɗaya jikinka tun daga ƙwaƙwalwarka zai flushing har cikin jikinka. To lallai ya kamata muna kulawa. Shi kuma sanyin nan ana ta magana malamai, likitoci suna ta magana sanyi a kula. Sanyi yana lalata abubuwa, yana haddasa rigingimu, yana tada fitina, yana tada bala'i, yana hana kwanciyar hankali. Ya kamata a kiyaye. To idan mutum yana fama da matsalan sanyi, fitar farin ruwa, zai iya amfani da wannan hanyar da zamu faɗa, wanda in yi amfani da ita to da yardan Allah zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan matsalan infection, sanyi, fitar farin ruwa. Idan mutum yana fama da matsalan fitar farin ruwa ko kina fama, za ki iya neman cumin seed, 'ya'yan kamun. Idan kika neme su sai ki zama da kina shayin su, kina tafasa. Za ki iya sa kayan kamshi su citta da kanumfari, za ki iya sa ki tafasa su ki shayin su. In kika shayin su sai ki samu kofi ki zuba, sai ki samu lemon tsami. Idan kina da ulcer sai ki sa kaɗan, idan baki da ulcer sai ki sa rabi ko guda ɗaya, sai ki matsa a kai. Mutum zai iya sa zuma ko siga sai yana shan shi da ɗan ɗumin shi haka. Da safe ya sha, da daddare ya sha, da safe ya sha, da daddare ya sha. In baka da dama kullum ka sha sau ɗaya. To in Allah da dai mutum yana yi to wannan fitar farin ruwan zai ke raguwa har ya zama na babu tas. So amma dai idan mutum yana fama da ƙaiƙayi da dai sauransu ma dole sai ya nemi magani. Su kuma wannan mutum in dai ya tabbatar a tsaftace yake zai iya shafa man kwakwa, ko ya shafa sweet almond oil, ko ya shafa castor oil original, amma duka waɗannan masu kyau zai nema ya amfani da su. So in Allah da dai ya amfani da su zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta mu gyara mata. Kada ku manta idan har wannan bidiyo ya burge ku to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.